haske yana ga rana, kamshi turare yana da shi. Aure sunnar manzo, aure ta gomashin babba da yaro, sannan hanyar samar da zuri'a ɗayyaba kuma cikar muradin masoya na ƙwarai. Dangane da haka ne iyalan gidan Alhaji Adamu Ciyaman ke farin cikin gayyatar 'yan uwa masoya da abokan arziki zuwa wajen addu'ar ɗaurin auren 'ya'yansu. Basiru Adamu Ciyaman da amaryarsa Aisha Sani Umar Mai Kuɗi da kuma Sa'adu Adamu Ciyaman da amaryarsa Firdausi Jamilu Jamkash, da auren injiniya Abdulrahman Bello Umar da amaryarsa Maryam Adamu Ciyaman. Suna kuma sanar da auren Nasiru Jibril Garba da amaryarsa Gimbiya Hafsat Adamu Ciyaman. Waɗannan aurarraki za su gudana kamar haka: ranar Juma'a 12 ga watan Disamba shekara ta 2025 a masallacin Juma'a na Umar bin Abdulaziz bakin Gulbi Gusau, jihar Zamfara, da misalin karfe 1:30 na rana in Allah ya kai mu. Allah ya kai mu ya kuma ba da ikon halarta, amin. Sanarwa Broda Abdullahi Karami. Ba a guje ki ba, a samu wacce tafi ki ba.